danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan sanarwa mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau labari ne na wata mata bayan da ta yi tozali da hoton Alzazzaki sai ta fashe da kuka. Mun sami labarin da wata tsohuwa ta fashe da kuka a yayin da idanunta suka yi tozali da hoton na jagoran 'yan shi'a a garin Bauchi. Ita dai wannan tsohuwar, a yadda rahoton ya ce, tana tafe gefen titi ne sai ta hango mabiya aƙida ta shi'a suna sabunta muzaharar neman 'yanci ga malaminsu. Nan take wannan tsohuwa ta shiga tsakiyar titin tana ta rusa kuka bayan ta yi arba da hoton Alzazzaki. Bayan nan kuma ta tsayar da tawagar 'yan shi'a har sai da ta kammala bayananta kan malamin aƙidar ta shi'a wato Alzazzaki. A cewar tsohuwar, inda take bayani sanka ita dai ba 'yar shi'a ba ce, amma tun da take a wannan ƙasa ba ta taɓa ganin mutumin da aka zalunta kamar Alzazzaki ba. Ta kuma ƙara da cewa idanunta ba su taɓa ganin shi ba, wannan malami wato Alzazzaki, amma ko shakka ba ta yi. Gwamnati tana da alhakin wannan bawan Allah na ci gaba da tsare shi tun da an gano cewa ba shi da laifin komai, don har wata kotu a garin Abuja ta ba da umarnin a sake shi. Don haka ku a ganin ku menene ra'ayinku a game da wannan baiwar Allah, wannan tsohuwa? Shin abin da ta faɗa gaskiya ne ko kuma dai kawai dai sun batu ne irin na tsoro? To kuma dai menene duba da la'akari da abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa? Kowa ya san cewa ta kowace hanya Alzazzaki ba a yi masa adalci ba, domin kuwa ya kamata gwamnati ta bi umarnin kotu na ganin cewa ta sake shi. Ƙarshen labarin kenan. In kai sabon zuwa ne wannan makaranta mai albarka, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Kasance da wannan sanarwa mai albarka. Muna roƙon ka kai sabon zuwa ne ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.